Saluma. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello, abokina ya? Umma ce ba ta da lafiya. Na kai ta Matamina Hospital sannan kuma sun ce sai mun ajiye kuɗi naira 75,000 za a mata aiki. Subhanallah. Kuma ni wallahi gaba da baya abokina daga ni sai 9,000. Daga ba wanda zan gaya kuka na sai kai. To gaskiya yanzu ba ni da ko sisi. Amma abin da za a yi ka bani minti 15. Shikenan nagode. To sai na ji ka. Ba matsala. Sannu umma sannu umma sannu dok har yanzu baka je ka san yadda za ka yi ka samu 'yan kuɗaɗe ba saboda ka zo a yi abun nan ka san ba abun da za mu iya yi ba tare da ka ajiye wannan kuɗin ba fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor dan girman Allah ka taimake ni doctor. Da zan iya taimakon ka da na taimake ka amma ka sani fa rayuwar dattijo wannan tana yana cikin hadari kuma komai zai iya faruwa da dattijo wannan nan ba wani bata lokaci. Inna lillahi. Yawwa, na gode Allah ya saka da alkhairi. Ni zan kira ka a waya ka kashe mun waya saboda baka da mutunci. To na gode ma Allah ya saka ma da alkhairi. Idan ka manta da alherin da ni na maka, bai kamata ka manta da alherin da umma na ta maka ba. No, dakata, kowa ya kama gabansa. Babu ni babu kai. Je ka kawai, kowa ya kama gaban shi. Ba abin da zaka gaya mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sanni na wuni? Na gajiya. Sannu. Na zo gurin Alhaji ne wallahi. Amma dai lafiya ne ba? Ina fa lafiya Allah bai. Wallahi mahaifiyata ce take asibiti. Shi ne na fahimce ka. Maula ka zo yi kenan. A'a ba haka bane yalla bai. Ba haka bane dan Allah ina so dai in ga Alhaji ne in ga mai dama. Ni da nayi tunanin ko ka zo da maganar fili ko gida ne in je in tashe shi yanzu. Na yalla bai wannan matsalar da nake ciki tafi karfin wannan dan girma. Ka kalle ka fa ka karfa da kai gashi kana sa sira mai kyau. Ka je kai aiki mana ka samu kuɗi. Yalla bai dan girman Allah ka taimake ni. Yalla bai. Yalla bai. Dalla ina umma na? Tana ciki an bata gado. An bata gado? A wani ɗaki likita? Ka je ka duba wata. To na Doctor, ya ake zo nan? Ga wanda ya kawo ta. Ahmad dan Allah ka yi hankali. Ka sa mana abokina. Tsakanina da kai babu neman gafara. Lokacin da ka kira ni babu ko sisi a jikina kuma ban san inda zan je in samu kuɗi ba. Shi yasa kawai na nemi wanda zai sai mashin ɗina amma kuma na rasa. Da ƙyar na samu wanda ya iya bani 40,000 na ba su ginan mashin ɗin. Ganin wannan 40,000 ɗin ba zai ishe mu yin abin da muke so mu yi ba. Sai na je na sai da waya. Shi yasa kai ta kira na baka same ni ba.
lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kawo magungunan ka ba su? Na ba su. To nan da minti 15 za mu kai ta ɗakin tiyata. To dokta mun gode. Saloma. Ahmad dan Allah ka yi hakuri ka yafe min da. Na gaya maka tsakanina da kai babu neman yafiya. Idan ka sake neman gafara na zan maka Allah bisa. Mu kasance masu sassauci da yin uzuri ga abokan mu'amalar mu. Muna godiya da kallon shirye-shiryenmu na darasi. Ku danna mana like tare da yin sharing domin sauran 'yan uwa su karu da darasinmu. Idan kuma sabo ne kai a wannan channel na Darasi TV, ka daure ka danna mana subscribe domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura.